Baby, kai ne a garin. Wallahi mu ne. Kwana biyu ya kowa da Lafiya lau a radio Allah. Wallahi lafiya lau. yau sai ga ka kusa. Ai, mun sha rana cikin birni ana rana a radio Allah. Wallahi garin akwai rana. Wallahi muka she bara mu je mu gaishe ka. Mu yi shoyayya mu ma saboda mun rabu da yin shoyayya a radio Allah. Tun kwanaki da muka shigo muka rabu da kai ba mu ƙara yin shoyayya ba yau da muka dawo. Ai shi ne yana ta jajen ka nan ce ko ka samu ta ce ka manta ne. Wallahi idan kai waja mu sha mu manta da kai muna shan ka shoshai. Radio Allah muna shan ka shoshai. Allah sai. Fiye da shaniya fa. Muke shanka a radio Allah. Gaskiya na ji daɗi. To ya shi baffa, ya shi ummi. To ma da Allah. Ya kai bebi na kana babbata rai? Wallahi shikin mu ne, mun shi wani abu ne a wallahi a radio Allah shikin mu ya burkushe. To me ya kai bebi? Wallahi a radio Allah kashi muna ji. Kashi